Sa zo ka ga yanda ake taku na girma babu shakka arewa na da kima a gefe na ka duba ga fitar siga na ima ai ba dogon bayani zamani ya ba mu himma ma saruci sun kalamai cike da ansa na buga su na buga ogan su da komi monster idan na buga sauti hankalin su za su rasa dan zuwan mu da karfi kama ana buga tasa tashin hankali yanzu za mu shiga dandali yarinya ta gani wai shine ta rasa hankali gari mu da wanda dan abun ya wuce mun zali wa an bai mai da su fice ki siya magani fice ku tambaya haka nan muka ta rubuzau a san mu Abuja abuci har cikin itis ga idan ka duba yan matan arewa ai suna da kyau ba ni ne na faɗa ba ce ka tambaya malam Barau kin fito fa kyawun arewacin kasar nan yayi miki over ga ki autoflex da kalkamar roba north side girl mai karfin homa cinta yan mata kin fita na manta in ga ya miki kyawun kina ta diga everything new yana ta canja siga ta ga su tsaf saura figa nace wankan tarwada yan mata da ke nake kisa ko a ba yan mata da na nake one blast yan mata a fashe nake I tell you you find kin maida da wasa nake da falmata da kande ba sa so su kula gande da falmata da kande ba sa so su kula gande kas haka muka saba oya